kuna jin faduwan gabana. Gobe war haka duniya gaba ɗaya za ta tattara hankalinta akan sojojin aljanna. Can na suna bukata ta ba zan iya barin su ba to amma idan kin mutu wani amfani zaki musu da iyayenmu ne iyayenmu ne na cikin mu zaka dinga zuwa zangona ba kana fasan mutane kana abin da kake da amana zangona ne kai